To kai waye wai? Me yasa ka jefa matata da fure iye yalla mai? You are a great man. I am a true man. That gurun? A'a. Kai min Hausa. Wannan angon ma shine Krishna Shastri ba. Sunansa Sulaiman. Su kansu iyayensa ba na gaskiya ba ne. Jabu ne su. Wannan fa zai jefa na cikin matsala. Lalle ya kamata ne wani abu. Me yasa kake magana da shi? Me kake tattaunawa da shi? Magana yake ta yi to, sai ka ce wani kasurgumin mahaukaci da shi. Ya ce shi ba Krishna bane wancan amma shi Suleiman ne, in ji sa. Kuma ya ce mu ba iyayensa bane wai mu Jabu ne. Wai mu ne Jabun. Wai na Jabun. Ni kaina na san ku Jabun ne mana. Ka sani da gaske? Yes. Ta yaya kai ka sani? Ni na fara sani ma kafin wannan ya zo ya sani. Yanzu ya san kai ka san cewa shi ya sani. Wayo, kuta mai laifi. Ashe duk 'yan cuwa-cuwa aka tara. Mutane nawa ne suka san wannan? Kai me kuke a nan? Kai kuma me kawo ka nan? 'Yan ta'adda irin su Bin Laden da Kasab su ne a nan wajen. Wannan aure san ba za a yi shi ba. Baban mu kake kira dan ta'adda? Yalla bai saurari ni mana yalla bai ka tsaya ka je. Yalla bai wannan mutanen 'yan ta'adda ne yalla bai. Dukkan su Jabu ne yalla bai. Babu na asalin yalla bai a cikin su. Yalla bai ka saurari ni yalla bai. Yalla bai. Gaskiya ya faɗa fa. Amma me yasa suke ta masgarsa? Ya sha tafi kam. Domin ba san gaskiyar bane ai. To ya kenan?